Wasila? Na'am. Wai kamar yanzu na ji karar fitan motar Ibrahim. Kada ya ce sai yanzu ya tafi ofis. Yanzu ya fita. Kin mada ni sai ka ce wata sa'a ki. Ido cikin ido yanzu ya fita. Ki ce da yanzu kika bar shi ya fita. Kin sa shi a gaba kina ta faman yin mai ki sisina da irin wannan kwarkwasa ke ga amarya. Wani irin al'amari ne wannan ki saka shi a ɗaki ki dinga masa abubuwan da bai kamata ba ki hana shi ya fita neman abinci. Ba haka bane Hajiya. To ba haka bane. To wannan kuɗin fa kuɗin da shi ne aka kawo miki? Kuɗin shefe ne Ibrahim ya bani. Ce mai ne babu abinci a gidan babu komai ko magi bai rage a kicin ɗin ba. Kuɗin shefe ne. Duka wannan kuɗin. Wai me yake damun Ibrahim ne? Yaro kana wahala. Babu rani, babu damina, babu sanyi, babu zafi. Kana yawo kana faman neman kuɗi, ka dinga ɗaukar kuɗi kana ba da bata san ciwon su ba. Yanzu wannan irin kuɗi dimas kamar duka kayan cefa nan garin nan zaki saya ki kawo gidan nan. Me ba mu da shi? Ya ɗauki wannan uban kuɗi ya baki? To bari ki ji wannan kuɗin sun yi yawa. Sun yi yawa. Tunda kuna da komai a gidan nan dan abin da ba a rasa bane saboda haka kin ga wannan duk abin da zaki siya wannan ya ishe ki wannan rikewa zan yi a waje na kin ga dan gora idan naji zan saya idan kuma wani abu ya taso irin baya nan aini ake tambaya ko ban isa wadatar da komai a cikin gidan ba sai shi komai kika ce daidai ne Haji. Gwada Allah duk kuɗin da Ibrahim yake bata a gidan nan bai ishe ta ba har kuɗin shefe nan ma sai ta raba. Ina ga ta. Assalamu alaikum. Aji. Ibrahim. Barka da gida. Amina. Lafiya ne. Ashe kina nan ma? Ina nan kaga na fito ina dan dobe wa'annan da ba sa rabo da 'yan tsalle-tsalle. A'a Ibrahim. Lafiya yau naga ka dawo da wuri haka? Wallahi da ke na je siyo Wasila sakonta ne to shine daga babu abin da zan yi a ofis din shine sai bara in tawo gida kawai. Gaskiya ne. Ka sannu ya aiki? Wallahi alhamdulillah. Sannan Hajiya. Yawa. Dana dawo Ibrahim. Yawa Wasila. Ya gida? Lafiya na. Ya kuma zaman kadaici. Lafiya. Kadaici kuma? Haka ta gaya ma zaman kadaici take a gidan nan? Ai. So kana ta kawai yake Hajiya ni fa ban faɗa masa ba. To gashi sakon naki. A ciki akwai soyayyen kifi. Ba naki bane karki taba nawa ne. Sai na zo. Ajiya ga naki kifi. Na sarki. Kaza ce na kawo miki. Ikon Allah. Kai. Wato magabata sun yi gaskiya. Wani labari zan baka. Kakarmu idan aka yi haihuwa in ta je barka. Idan mace ta haifi ya mace ne ka ji ta nema ta murna tana Allah ya baki yan biyu. In ku namiji ta haifa ta ce ɗaya kika haifa. Hajiya me yasa kike faɗar haka tace to bari in baki labari. Idan kika haifi ƴa mace to kin haifi ƴaƴa biyu domin Allah yasa kika ga aurenta. Ita ce miki hidima mijinta yi miki. Namiji kuwa na ma ƙarƙashin matarsa da iyalinta zai ƙare. Ga aya ina kallo a kaina a cikin gidan nan. Saboda ita tana tsantsara kwalliya. Tana kwarkwasa. Tana shafa jan baki a bakinta. Ni na fuskanci idan tana nan numfashinka har wani tsalle yake kamar zai tashi sama. Shi yasa ita aka siyo mata lodin kaya. Abun ma da naji kawai kenan ban san menene a karkashi ba. Yanzu ka nufo ni da wannan ɗan ledar. Sakamakon haihuwa kenan. Ni abin da na cancanta abin kenan. Hajiya kaza ce guda ɗaya na siyo mata ke ma guda ɗaya da ke ni ba damuna ta ba shine na siyo kifi. Ibrahim ni abin da na fuskanta ma dai da kyautar nan bata fada cikin ka ba. Hajiya wallahi ke na siyowa. Ya zan siyo miki abu ba a san raina ba. Na haƙura na ci girma. Ungo rike. Ka rike
rike na ce. Ke na siyo a Dan Allah ka rike, dan darajar manzon Allah ka rike. in shiga miki da ita Ka je cikin? ka kara mata. Je ka hada kayan. Na yafi har abada duniya da lahira. Ya na ganka ka shigo haka jikinka a sanyi. Ledan nan kuma fa? Kamin da na siya wa Hajiya ne. Ta ce ba ta ce. Tare na. Ke dakata da Allah. Hajiya fa mahaifiyata ce. Me yasa kowace irin magana ne sai ki ce za ki dinga gaya mata? Kuma ni za ki gaya wa ma. Allah wuce zuciya ka kai hakuri.